dan kai comrade ne na gaskiya to tunda kai magana akan Deborah sai ka fito kai magana akan wannan in kai ba munafiki bane hakan ya kamata yadda ka fito kai video akan wannan an dauki doka a hannu wannan ma ai doka suka dauka a hannu ya kamata ka fito kai magana ku kuma al'ummar musulmai ku zama wayayyu ku fahimci waɗanda manufarsu addini da waɗanda manufarsu cin kafan addini.